Barka da zuwa tashar duniyar labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Lo ya koma sama. Masu iya magana kan ce, hadari gabas ni hankali ya duba yamma. Komar mu dai yau ta yi babban kamu domin jigajigan ƙasar ne muke ɗauke da bayanansu. Da sanyin safiyar yau dai muka samu bayanin cewa ministan shari'a na ƙasa ya bayyana wa kotu cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar ba haifaffen ɗan Najeriya ba ne. Saboda haka ba shi da hurumin da zai tsaya takarar shugabancin ƙasar nan wato Najeriya. Bugu da ƙari ya bayyana da cewa za su yi bincike akan shugabancin da ya yi na baya wato na mataimakin shugaban ƙasa domin a ga hukuncin da ya dace a yi masa. Sai dai shi wanda ake tuhumar da hakan ko mai yace? Oho, ku biya mu a bidiyo na gaba domin jin ƙarashin labarin. Duniyar labaru tashar al'umma. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.